Barka da kasuwa dan kasa. Yawwa barka dai. To tunda Allah ya sa mun same ka. To Mutane na ta zage-zage akan mulkin Muhammadu Buhari. Suna ganin kamar abin da suka zaba ba shi ake masu ba. Me zaka iya faɗa mana akan haka? mutane ne kala uku suke zagin Buhari. Wanda ya saci kuɗi aka kamo shi aka matse shi aka kwaci kuɗin nan. Wanda ya saci kuɗin ba a kama shi ba ya san amma za a kama shi ba. Sai kuma mai son ya sata yana rarraba idanu ta ina zai sata duk an toshe. Wannan su ne suke zagin Buhari amma ba mutane ba irin mu masu sana'a. Masu sana'a ba sa zagin Buhari. To dan kasa kana ganin zagin da suke yi kenan bai dace ba ko? Zagin shugabanni ai masiba ne. Kai zagin Buhari ma rashawa ne. To ta yaya zagin shugaba ya zama rashawa? Saboda ai yan rashawan ne suke zagin sa dan mun san ƴaƴan me yake yi wa. Ke ma ai jarida kin san gaskiya ba za ki faɗa ba ne. To dan kasa daga ƙarshe dai me zaka iya? Najeriya sai Buhari. Sauka lafiya. To dan kasa an gode.